Mike labari TV, Mike labari TV, Mike labari Shamsiya ki ba mu sha akwai labari. Prime Minister Faransa Sébastien Lecornu ya ajiye aiki bayan matsin lamba. A yau Litinin 6 ga watan Oktoban shekara ta 2025, Prime Minister Faransa Sébastien Lecornu ya mika takardar murabus ga shugaban ƙasa Emmanuel Macron, lamarin da ya ɗauki hankalin al'ummar ƙasa da ma duniya baki ɗaya. Wannan murabus ya zo ne kwanaki kaɗan bayan caccakar da aka yi wa sabon jerin ministoci da ya gabatar, da kuma matsin lamba da ga 'yan adawa da ke ƙara ƙarfafa matsayinsu na rashin yarda da jagorancinsa. Lecornu, wanda aka naɗa Prime Minister bayan murabus ɗin Jean Castex a cikin shekara ta 2024, ya sha suka kan yadda yake gudanar da al'amuran gwamnati, musamman dangane da sake fasalin ministoci da ake ganin bai samu karɓuwa ba a cikin majalisar dokoki da kuma wajen jama'a. Wani babban abin da ya haifar da rashin jin daɗi shine naɗin wasu sabbin ministoci da ake zargi da rashin ƙwarewa ko kuma waɗanda ke da raunin siyasa, wanda hakan ya ƙara tunzura 'yan adawa da ma wasu daga cikin jam'iyyar shugaban ƙasa. Murabus ɗin Lecornu na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin Macron ke fuskantar ƙalubale da dama, ciki har da tashin hankali na tattalin arziki, zanga-zangar 'yan kwadago da kuma matsin lamba na siyasa daga masu fafutuka. Shugaba Macron bai bayyana wanda zai maye gurbinsa ba tukunna, sai dai ana sa ran za a naɗa sabon Prime Minister cikin kwanaki kaɗan masu zuwa, wanda zai iya fuskantar babban ƙalubale wajen daidaita jam'iyyun siyasa da farfado da goyon bayan jama'a. Wannan sauyi na iya haifar da sabuwar tafiya a gwamnatin Faransa, ko kuma ƙara dagula lamarin siyasar ƙasar, duba da yadda halin yanzu ke cike da rudani da rashin tabbas. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.